Siyasa na tunkarowa, kalaman martani na zuwa daban-daban ta fanni daban-daban. Peter Obi dai tuni ya jefa magana game da Bola Ahmed Tinubu game da cewa fa ya girma sannan kuma ya gaji, ya kamata ace yayi ritaya, ba zai iya gyara Najeriya ba. Sai dai kuma ɗaya daga cikin ɗan masana'antar Kannywood bayan zage-zagen da suke sha daga bakin al'umma, Hussaini Sule Ƙoƙi ya fito ya bayyana kalaman bakin shi a karon farko da ya buɗe zuciyar shi ya magana, ya bayyana cewa shin menene abin da yasa ba a ganin laifin shugabannin sai mu masu tallata su? Mu ne abin zagi sannan kuma mu ne abin hantara. Za mu fara da kalaman Peter Obi da BBC suka kawo wanda ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya wato jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi kira ga shugaban Bola Ahmed Tinubu da ya yi ritaya, wato saboda ya girma sannan kuma bai kamata a ce ya koma kan karagar mulki ba domin ba zai iya gyara Najeriya ba. Ya ce ya faɗi hakan ne bisa la'akari da yanayin da yake ciki a ƙasar a fannoni daban-daban. Tinubu ya gaji kuma ya kamata ya yi ritaya ya koma gida, ba zai iya gyara matsalolin Najeriya ba domin matsaloli ne masu tarin ɗumbin yawa wanda Peter Obi ke ganin cewa ya kamata a ɗan ba su dama su ma fa su dama damar su ga cewa shin meye abin da ya cancanta a ce sun kawo gyara a Najeriya. Waɗannan su ne kalaman Peter Obi tare da ganin cewa matsalolin Najeriya wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba za ta iya gyara su ba bisa dalilin ta yi rauni sannan kuma ta gaza sannan kuma girma ya cin mai. Ya kamata a ce ya ajiye wannan lokaci ya ba wasu domin su taso su gwada su ga cewa shin su ma za su iya ko yaya, tunda dai su har yanzu da sauransu. Shine abin da Peter Obi ke gani kuma sannan shine kalaman da ya jefa wa Bola Ahmed Tinubu bisa ganin cewa Bola Ahmed Tinubu fa yana son ɗorewa a shekara ta 2027. Sai kuma kalaman Hussaini Ƙoƙi wanda ya jefa al'umma wanda suke zagin su, wanda ya bayyana cewa waɗanda kuka zaɓa ba ku ganin laifinsu, sai mu da muke tallata su mu ne masu laifi. Masana'antar fina-finan Kannywood ta Hausa tana ɗaya daga cikin masana'antar da ke shan zagi halin yanzu, ba dukansu ba wasu daga cikinsu irin su Dauda Kahutu Rarara da sauran mabiyansu na Triple R, wanda da dama suna yin abubuwa ne wanda al'umma ke ganin cewa fa ba za su karɓi wannan abu ba, saboda suna amfani da yawun al'umma sannan kuma suna ci musu tuwo a ƙwarya. Suna faɗin abin da al'umma ba shi ne a cikin zukatansu ba, suna faɗin abin da al'umma ba shi ne abin da ke faruwa a cikin rayuwarsu ba, duk dalilin tallata Bola Ahmed Tinubu bisa ɗorewar shi a shekara ta 2027 wanda muna gab da shigar ta nan da wata 5 masu zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya, wanda za mu iya bayyana cewa wannan shine mafi lokaci wanda ɗan Najeriya zai tsaya tantance domin zaɓen shugaban ƙasa wanda yana ganin cewa zai iya sauya mai rayuwa ko kuma dai akasin haka. Zaɓe a hannun al'umma yake sannan kuma mulki wanda kuka ba wannan mulkin abin da ya dama shine abin da ku sha. Shi yasa 'yan Najeriya ke tsaya su duba wa ya cancanta a halin yanzu domin da dama kan 'yan Najeriya ya riga da ya waye.